amma da sauran kallo rana da mafi zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sunana Mahadi Shehu ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofa Sau. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 114 kuma ala kulli halin salo ya canza. Za a ci gaba da baku labarin cewa wa'annan 'yan siyasa da makarrabansu da karnukan farautarsu da suka biyo ku gidajenku, shagunanku, kasuwanninku, makarantunku, majalisunku, a kan hanya, a gonakinku, suka roƙe ku alfarma ƙuri'a, suka yi muku takuta ta ƙuri'a, suka ce ku ba su amanar rayuwarku da dukiyarku da mutuncinku da 'yancinku. Muna so mu ci gaba da baku labarai cewa wa'annan bayan Allah suna nan suna ci gaba da cin amanarku, suna cutarku, suna yaudararku, suna sama da faɗi, suna wadaƙa da dukiyarku, kuma suna tsorata ku, suna firgita ku, suna tsoratar da ku, suna ɗaure ku don so suke ku yi shiru kamar ba a komi. Daɗin gobe saurin zuwa. Kafin nan ga saƙonni. Kamar wata ɗaya da ya wuce sai ni kira wani fitaccen malami izala a nan jihar Katsina, kowa ya san shi. Na ce mashi akar makalla fiye da shekara 35 muryarka tana ruri a matsayin masu karsashi na izala. Ka yi kuka a wajen wa'azi na ƙasa baki ɗaya saboda ganin taɓarɓarewar rayuwar musulmi. Ka yi kuka a kan mumburi, ka caza mutane, duk an yi da kai, duk an yi imani da kai, an tabbatar da cewa ba za ka bar ƙarya ba, kuma an tabbatar cewa a cikin kowane hali za ka tsaya wa musulunci da musulmi ko da za ka rasa rayuwarka ne. An yi imanin cewa cikin kowane hali ba za ka yi ƙarya ba, kuma ba za ka bari maƙaryaci ya yi ƙarya ka sani baka gyara masa ba, kuma ba za ka bari a yi cuta ba ka yi ƙarya. Akar makalla ƙura ta kai bango a jihar Katsina, ana mutane kisa da kiyashi, ana zubar da jini, ana sata dukiyar mutane, ana ha'inta mutane, ana karya alkawari, ana tursasa ma'aikatan gwamnati, an rike mai ɗan kwangila kuɗinsu, an jawo talauci a cikin mutane, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Malam, na ji muryarka ta yi shiru. Yaushe za mu saurare ka ka tunkari gwamnati kamar da ka tunkari gwamnatin Malam Ibrahim, Malam Umar Musa, kamar da ka tunkari gwamnatin Ibrahim Shema. Yaushe za ka tunkari wannan gwamnatin ta Masari wadda da ka taka rawa babba gagaruma wajen kawo ta a kan karagar mulki. Mamunka kai convincing ɗinsu, ka tabbatar musu da cewa da gaske ne su zaɓa, sun zaɓa. Abin da malam ya ce min sai ce mana, Mahadi, da can da nake inkarin gwamnati akan mumbari ban da ilimi, amma yanzu na samu ƙarin ilimi, bai kamata in fito in ma gwamnati terere akan mulki ba, akan mumbari bai kamata in hau mumbari ba. Saboda mi? Sai ya ce min saboda yana da dama yanzu in yana son ganin gwamna ko duk wani jami'in gwamnati, ya ce kai tsaye zan je in same su. In na same su kuma ina maganganu wanda ya dace, wanda ba sai na gaya wa mutane ba. Bai yiwa idan sun ban dama na gan su kuma in dawo in hau mumbari. Malam, ka je sau ɗaya an kashe mutum 10 lokacin nan. Zuwanka na biyu kisa ya kai mutum 30. Zuwanka na 3
ya kai 60, zuwanka na 4 ya kai 100, zuwanka na 5 ya kai 200, zuwanka na 6 ya kai 500, zuwanka na 7 ya kai 1000, zuwanka na farko an saci mutum 10, zuwanka na 2 an saci mutum 30, zuwanka na 3 an saci mutum 50, zuwanka na 4 an saci mutum 100, zuwanka na 5 na 6 sai karuwa ake yawan mutanen da ake sata. Ka je na farko 'yan gudun hijira sun kai 30, zuwanka na 2 'yan gudun hijira sun kai 200, zuwanka na 3 'yan gudun hijira sun kai 500, a idanka aka sace 'yan makaranta 500. Malam, duk wannan bai isa ka samu sabon ilimi ba. Shi ba addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne ba, wayan addini ne. A shiri na gaba insha Allahu zan ba da misalan wayewar addinin musulunci. In addini ya waye, kamata ya yi mabiya addini su ma kansu ya waye. Idan kifi ya fahimci ana kama shi da fatsa ya kauce, sai ka koma. In ya gane cewa ana kama shi da koma, sai ka koma a yana. In ya gane ana kama shi a yana, sai ka fada ka yi nutso ka kamo shi. Malam, wannan hujja da ka bani, na yi bacci a kanta, na kwanta a kanta, na yi nazari a kanta, na yi tadabburinta, ba ta shige ni ba, kuma ba na tsammanin za ta shiga hankalin dukkan wani mai hankali. A duba, a sake dubawa, a hankalta, akwai gobe. Kada fa sai zaɓen shekara ta 2023 ta zo, zaɓe ya zo, malam ka ce mu ne ka za ta yi tasiri, wallahi ba za ta yi tasiri ba. Sako na biyu, na ba ku labarin wani kamfani Coldwell Limited. Na tabbatar muku da cewa kamfani ne mallakar Ɗahir Baro Mangal. Yana da hannu a cikin kamfanin nan, shine mafi jari mai tsoka a ciki. Yau ma ga tambaya, ranar 6 ga watan 12 shekara ta 2016, PTDF a madadin majalisar jihar Katsina ta biya wannan kamfanin Ɗahir Baro Mangal biliyan 6 da miliyan 396 da 731 da naira 72 da kobo 45. Abin tambaya nan, wani aiki wannan kamfani Coldwell ya yi? Ko ma PTDF, ko ma jihar Katsina, ko majalisar Katsina, wani aiki ne aka yi na biliyan 6 da miliyan 396 a jihar Katsina da 731 da naira 72 da kuma 45? Muna nan muna jira. Mun yi tambaya mun ce wani aiki kamfanin Abdin ya yi, Abdin Construction Limited, wani aiki aka biya shi biliyan 17 da miliyan 700 da ɗoriya daga asusun ajiya na ƙananan hukumomin jihar Katsina, joint account da ke Access Bank, zuwa account ɗin Abdin Construction da ke UBA ranar 23 ga watan 11, ranar 23 ga watan 11 hijira 2080, an ba wannan kamfani biliyan 17 da miliyan 771 da 69,945 da kuma 20 daga asusun ma'aikatar ƙananan hukumomi. Muka yi tambaya, wani aiki aka yi ma ƙananan hukumomi 30 wanda ya sa aka ba wannan kamfani kuɗin nan? Kasancewar yanzu a tsaye babu wani aiki na miliyan 50 a dukkan ƙananan hukumomi 34 na Katsina. Muka ƙara tambaya, wani aiki da shi wannan kamfanin Abdin ya ma jiha, wanda ranar 22 ga watan 10 2018 aka ba kamfanin na rana ɗaya biliyan 10 da miliyan 784 da 753
da naira 482 da komo 14 har yanzu ba a ba mu wannan ansa ba. Mun ƙara yin wata tambaya a wani shiri da ya wuce na wasu kuɗi da aka bada fiye da miliyan 600 shi ma ga wannan kamfani na Coldwell shi ma ba a ba mu ansa ba. To ga ƙarin tambaya na, wani aiki wannan kamfani ya yi na Coldwell mallakar Ɗahir Barau Mangal wanda ya fi kowa jari a ciki, aka biya shi biliyan 6 da miliyan 396 da 731 da naira 72 da kubo 45 an ce daga hukumar PTDF a madadin gwamnatin jihar Katsina a madadin majalisar jihar Katsina. Muna nan muna jira. Sannan ga wani kamfani shi ma mallakar Ɗahir Barau Mangal ya fi kowa jari a ciki. Kamfanin nan sunan shi Construction Marshals Integrated Limited. Shi ma gwamnatin jihar Katsina 6 ga watan 7 shekara ta 2016 sun ba kamfanin nan miliyan 697 da 500 da naira 880 da naira 6. Muna so mu tambaya wani aiki ne aka ba Construction Marshals Integrated Limited wanda gwamnatin jiha ta ba su wannan kuɗi na miliyan 697 da 500 da naira 880 da kobo 6 ranar 6 ga watan 7. Shi ma muna jiran ansa. Sannan kamfanin gwamna Aminu Bello Masari mai suna Safe Nigeria Limited a watan 3 na wannan shekara 2020 hukumar FEMA ta saka masu kuɗi miliyan 63 da 328 da naira 510 da kobo 66. Shi ma wani aiki ne wannan kamfani ya musamman kasancewar doka ta hana gwamna ya kwangila matukar yana kan mulki. Doka ta hana gwamna ya zama memba na wata kamfani matukar yana kan mulki. Ga Masari yana kan mulki kuma yana kwangila. Sannan muna ƙara tambaya, menene dangantakar kamfanin giya na Nigerian Breweries da ma'aikatar Subain wanda aka samu wannan ma'aikata kuɗi 16 ga watan 1 shekara ta 2019 fiye da miliyan 25. Muna neman ba'asi a yi mana bayani, shin gwamnatin jihar Katsina tana da jari ne a kamfanin giyan nan ko ta zuba jari a madadin gwamnatin jihar Katsina, mutanen jihar Katsina, ko ta zuba jari ne a madadin hukumar Subain? Muna nema a mana bayani, musamman sanin hadarin giya da alaka da kudin giya. A ga mutanen jihar Katsina gaskiya. Wala Allah wannan abin da muka rena shi ne yasa Allah ke irin a cikin wani ibtila'i ta tashi hankali. Dan wajen Allah babu karamin laifi. Ga ƙarya ga alaƙa da gidan giya, ai lalle dole a ga ibtila'i. Sannan ga wani abin mamaki, misali duk wata ana ba masarautar jihar Kaduna miliyan 52 duk wata, amma abin mamaki kowace ƙaramar hukuma abinda ake bata miliyan 1 kowane wata a matsayin kuɗin gudanarwa sai kun bayan kwana 30. Ita ma wannan miliyan 1 ɗin tun daga watan 9 na wannan shekarar har zuwa yanzu an ma daina bada ta. Kuɗin gudanarwa na yau da kullum na shugabannin head of departments akwai wanda ake ba 80,000, wasu 70,000, wasu 100,000 a wata. Shi ma an yanke ya koma 30,000. Saboda ga shugaban karamar hukuma na naɗi na karamar hukuma 30,000 ake ba kowa. Wai ya kula da karamar hukuma, ya kula da karamar hukuma daga miliyan 1 karamar hukuma an daina ba ta yi wata 3. Su kuma da departments daga 80,000, 70,000, 100,000 sun koma 30,000 da shi za su gudanar da department ɗinsu. Sannan wai ana ba majalisar jihar Katsina, ana ba masarautar jihar Katsina miliyan 50 kowane wata, ita kaɗai wanda ma'aikatan da ba su kai su 100 ba.
amma ana ba kowane mai unguwa a jihar Katsina albashin wata ɗaya, albashin 1,000. Masu unguwanni kuna ji na, sai dai ku yi shiru don tsoro, amma kowannen ku 1,000 ake biyansa kowane wata. So ake yi aikin ɗan sanda, ya yi aikin masinja, ya isar da saƙon sarki, ya isar da saƙon hakimi, kuma ya kyautata mutane da ke ƙarshen unguwarsa. Hakimai 1,000 a Katsina, sannan masu unguwanni 1,000 a Katsina, sannan hakimai wanda hakimi shi kaɗai ne a ƙaramar hukumarsa 100,000, wanda kuma hakimi su biyu ne sai su raba 50,000. Sarki shi kaɗai da majalisarsa miliyan 52 kowane wata. Hakimai waɗanda ke da dubban ɗaruruwan mutane ƙarƙashinsu 100,000, kuma so ake su taimaka ma kowa da 100,000 nan. Shi kenan malaman addini, musamman malaman izala, sun yi shiru, sun yi tsit. Kai ka ce ba a wannan taɓargazau, kai ka ce sun ɗauko ɗabi'u irin na makabarta tsit kake ci. Ba motsi, ba motsawa, ba magana, ba kururuwa, ba komi. Sun zama magen ƙurya. Magen ƙurya ita ce magen da tana cikin ƙuryar ɗaki sai ɓera ya faɗo mata, ƙaton ɓera. Sai ta ce mashi sannu da zaba, baraka, marhaba, lale. Ta gyara mashi gado, ta sa mashi bargo, ta sanya mashi gidan sauro, ta ɗan ajiye mashi da alawa can wurin, da ɗan ƙasko can wurin, da ɗan nama can wurin, da ɗan guru can wurin, daidai da kansa da in yi taso ya lasa. Ta rurruga shi ya yi bacci, ta sa mai gidan sauro, ita kuma sai ta koma ƙasa ta kwanta. In safiya ta yi, ta ba shi kalaci, ta goge mashi gashinsa, ta ce mashi mun gode ka ƙara dawowa. Ita ce magen ƙurya. Ci gaba da shirin mai taken barewa ba za ta yi gudu ba 'ya'yan da su yi rarrafe. Mutum ɗaya, sunaye daban-daban, ranakun haihuwa mabambanta. Lalle akwai manya-manyan alamomin tambayoyi. Yau ga irin ƙarayar da kwamishinan budget Faruk Lawal Zobe, shi kuma irin ƙarerayen da ya na ranakun haihuwarsa, ƙarerayi haihu har guda 6. Ƙaryar farko sai ya tafi bankin Skybank wanda yake Polaris Bank yanzu, sai ya buɗe asusun ajiya. A wajen buɗe asusun ajiya, a takardun da ya samu hannu, sai ya ce an haife shi 1 ga watan 1 1910, shekara 1910. Sai ta yi UBA, sai ya buɗe asusun ajiya guda 5. Can kuma sai ya ce musu an haife shi 7 ga watan 9 1975. Can ya ce 1910, nan ya ce 1975. Kuma za ku gani a rubuce, zan samu ku tare da muryar nan. Sai ya sake komawa Skybank, inda ya ce an haife shi 1910, 1 ga watan 1. Da ya sake komawa, da yake su babu ruwansu da ƙarya, ka dai ka masu kuɗi, sai ya ce masu, sai ya buɗe wani asusun ajiya. A nan sai ya cika takarda cewa an haife shi 3 ga watan 6 1965. Sai ya je Zenith Bank, sai ya sake buɗe wani asusun ajiya, sai ya ce nan ma an haife shi 3 ga watan 6 1965. Sai ya je Access Bank, sai ya ce an haife shi 3 ga watan 6 1965. Sai ya sake koma UBA, sai ya ce an haife shi 7 ga watan 9 1975. Sai ya je Skybank, ya je Skybank ya ce an haife shi 3 ga watan 6 1965. Ya sake koma Skybank, ya ƙara buɗe asusun ajiya, ya ce an haife shi 1 ga watan 1 1980. Lawal Faruk Jobe,
kwamishina na kasafin kuɗi na jihar Katsina ya yi ƙaryar kurane. Saboda haka ya zuwa yanzu Faruk Lawal ya yi ƙararrayin ranakun haihuwa guda 6, kuma banda wannan ma shi ne mai mallakin kamfanin Gobaro Security Limited, shi ke mallakin Ijaba Academy, kuma har yanzu shi ke samu, yana cikin masu samu akawun ɗin algon ɗin Katsina hannu. Don yanzu ba algon, ana yin algon ne idan an yi zaɓe, amma jihar Katsina ba taɓa yin zaɓe na ƙananan hukumomi ba. Amma duk da haka za ga ana fitar da kuɗi da sunan algon daga hukumar ma'aikatar ƙananan hukumomi na Katsina, saboda ba a tsoron Allah bare manzansa bare sakamako. Barewa ba za ta yi gudu ba, ya ta sirar rafi. Na biyu, ɗan ƙaura Kabir Muhammad, accountant general na farko na gwamnatin Masari daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019. Babban maɓannaci. Idan akwai wanda ya yi Katsina mummunar ɓanna, in ana neman mutum guda 5, yana daga cikin 5 na farko da suka kassara jihar Katsina, suka talauta jihar Katsina, suka wulakantar da dukkan wata doka ta kashe kudin jihar Katsina. Shi wannan Kabir ɗan ƙaura tsakanin shekara ta 2017, 18, 19 a asusun ajiya wanda aka ce na haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnati da ƙananan hukumomi, wanda ƙarya ne, babu wani haɗin gwiwa, saboda ƙananan hukumomin nan ba mai samu wannan akawuntin hannu har yau. Accountant general da permanent secretary da ministry for local government da director of finance da ministry for local government su ke samu kuɗin da ake cewa kuɗin ƙananan hukumomi ne wanda aka kawo daga Abuja wata-wata aka zuba. Shi wannan account ɗin yana nan Access Bank mai lamba 00-761-2541, za a gashi da sunan Katsina State Government Joint Allocation Account, Access Bank. Daga wannan account ɗin cikin shekara 3 sai da ɗan ƙaura ya yi transfer ɗin biliyan 62 da miliyan 780 da 410 da naira 134 da kobo 77 zuwa wani account, zuwa account ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi, zuwa account ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi, daga account ɗin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da ƙananan hukumomi, ba zuwa cikin account ɗin kowace ƙaramar hukuma ba, zuwa account ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi, wanda yanzu gwajo-gwajo yake jagoranta, wanda ƙananan hukumomin nan ba abin da ya haɗa su da account ɗin nan, sai ɗan ƙaura ya yi transfer ɗin kuɗi biliyan 62 da miliyan 780 da 410 da naira 134,77 aka yi kuɗin nan kisan gilla. Ya zuwa yau, zuwa wannan watan na 12, ƙananan hukumomin jihar Katsina sun samo kuɗi daga gwamnatin tarayya, banda kuɗaɗensu da suke ansa na revenue wanda gwamnatin jiha ta ƙwace. A'a, kuɗin da ake aikowa kawai daga Abuja kowane wata sun anshi fiye da biliyan 300 a cikin wata 56. Biliyan 300 wa'annan ƙananan hukumomi, amma ba su san yadda aka yi da su ba, sai dai a kira su a waya ko a aika masa cek cewa ku zo ku sanya ma mandat hannu. Mandat ne mun yadda a kashe kuɗinmu, shi ya sa gwamnatin Musa ta ƙi yin zaɓe, don ba za ka kira zaɓaɓɓen
shugaban karamar hukuma ba, musamman wanda ba na faci ɗinka ba, ka ce mashi zo ka samu hannu in kashe kuɗi, wallahi ba zai yi ba, sai da abin za a yi kuma ba ka iya cire shi. Shi yasa suka ƙi yin zaɓe, suke ɗora naɗaɗɗu wanda suke kyarma idan an kira su. Fiye da biliyan 300 ƙananan hukumomin Katsina ka samu, amma yau babu wata ƙaramar hukuma in ban da albashi da ake biya, babu wata ƙaramar hukuma da za ta ce maka ga aiki tsaye na ci gaban jama'a na miliyan 50, amma an so biliyan 300 da sunansu. Ɗan ƙaura kaɗai cikin shekara 3 sai da ya farin biliyan 62 aka yi masu kisa irin na gilla a madadin ƙananan hukumomi, amma ba da miyansu ba kuma ba su gani a ƙasa ba. Shi ma wani ɗan ƙaura ɗin yaya kumbo da 'ya'yanta, kifi kansa ba zai ruɓe ba, a samu naman kifi zai ciwo, ƙayan ma sai ta diddige. Shi ma ɗan ƙaura ga irin ƙarerayensa na ranakun haihuwarsa. A Unity Bank da Ecobank da GT Bank da Access Bank da FCMB da wani GT da wani GT da wani GT da Sky Bank da Zenith Bank duk ya bude asusun ajiya, ya zuba kudade, kuma sai masu ƙarya cewa an haife shi 25 ga watan 5 1966 1966. A wa'annan bankuna asusun ajiya guda 11 sai ce an haife shi 25 ga watan 5 1966. Da ya koma Zenith Bank kuma ya ƙara komawa Access Bank, sai ya ce musu an haife shi 3 ga watan 5 1963. 3 ga watan 5 1963. Sai ya sake komawa Zenith Bank, sai ya ce an haife shi 1 ga watan 1 1800. Hijira 1800, fiye da shekara 20, fiye da shekara 200 aka haife shi. Sai ya sake komawa UBA, sai ya ƙarya, sai ya ce an haife shi 1 ga watan 9 2004. A wannan UBA ɗin kuma sai ya ƙara koma, ya ƙara buɗe wani asusun ajiya, sai ya ce an haife shi 14 ga watan 7 1986. Sai kuma ya koma Sky Bank, inda ya ƙarya cewa an haife shi 25 ga watan 5 1963. Sai ya sake koma Sky Bank, ya ƙara buɗe wani asusun ajiya, ya ce an haife shi 1 ga watan 1 1980. Ɗan ƙaura Kabir Muhammad, babban maɓannaci, sannan gashi babban maƙaryaci, sannan wai a ce wai shi ne zai jagorancin dukiyar Katsina, a ce ba za a talauce ba. Ga ƙarya, ga yaudara, ga cuta, ga ha'inci. Ya cuci mutane, ya ha'inci mutane, ya buɗe asusun ajiya guda 19 akan ƙaryar kwanakin haihuwa. Radda aka bayyana muku me ke cikin kuɗin, wani kuɗaɗe suka cikin account ɗin nan, kila ran bakin ciki zai kashe fiye da rabin mutanen jihar Kaduna. Kada ku bari bakin cikin mutum ɗaya ya kashe ku. Da an ga muku kuɗaɗen da ke cikin wa'annan account ɗin, sai ku ce Allah ya isa. Allah ka fitar mu da hakkin mutum a nan duniya. Allah ka ba mu haƙuri da juriya wannan cin amana da cuta da aka yi mana. Allah ka isa mana tun a duniya. A ran lahira kuma Allah wannan cutar da aka yi mana ka sa ta ɗori mai nauyi a sikerin mu tafi aljanna, saboda sun wahalar da mu, mun wahala a duniya, mun wahala a hannun shugabannin jihar Katsina masu ci yanzu. Allah a sanadiyar wannan wahala Allah ka shiga da mu aljanna ba tare da hisabi ba, sai Allah ya karɓa. In dai ƙarya ce sana'ar mutane, wannan ƙarerayin na Kabir ɗan ƙaura, shi ma zan sa su tare da muryar nan Kabir da samu kuskuren. Kuma samare ɗin transfer da ya yi, ina da ita full complete, ga ta nan complete transfer da ya yi ina da su, da rana da ranar wata, da kuɗin da aka cire, da waya aika ya cire kuɗin nan,
da ina aka saka da adadin kuɗin nan duk akwai su. Zan sa muku samari ɗin kawai yana da yawa, zan sa muku samari ɗin transfer ɗin ƙauraye ta hanyoyin mutane daban-daban. In ya sani instrument sai ya yi wata rana sai da sunan Kabir ɗan ƙaura, wata rana kuma in yi da Kabir ɗan ƙaura kuma sai amfani da sunan wani Rabi'u Gide. In Rabi'u ya wuce sai amfani da sunaye daban-daban yake amfani da su. Rabi'u Gide, ina ji Rabi'u Gide ɗan gatansa ne, ko ina Rabi'u Gide shi ya je da instruments ɗin, ko ina Rabi'u Gide, Rabi'u Gide, Rabi'u Gide, Rabi'u Gide, Rabi'u Gide, biliyan 62 da miliyan 780 da 110 da naira 34,77. Shi kai Rabi'u Gide nan akwai takardar ta musamman wanda ya rika zuwa bankuna daban-daban yana an so kuɗi miliyan 10 a ranar ɗaya sai a yi so 30, wata rana so 10, wata rana so 20, miliyan 10 miliyan 9,500. shi ma za mu kawo muku nashi da dukkan sauran kashiyoyi wa'anda aka rika amfani da su ana ansa kuɗin zalunci, kuɗin sata na mutane. Wai wa'annan maƙaryatan, maha'intan, matutan, wai su ne suke so su yi mulki a cikin kwanciyar hankali, a cikin nutsuwa. Wai su ne ke so a samu kwanciyar hankali a ƙarƙashin mulkinsu. Wai su ne ke ba sa son a yi magana. Wai su ne ke so gwamnati albarka. Wai su ne ke so a zo na lafiya. Wallahi tallahi ba ku ba zaman lafiya har abada. Sai kun dawo da dukiyar mutane, sai kun ba mutane haƙuri, sai kun istighfari, sai kun koma ma Allah. In ba haka ba, tashin hankali yanzu kuka fara ganin sa. Wallahi ba ku komi ba, ba ku ga komi ba a tashin hankali. So mun taɓe ne kuka gani wallahi. Mutane jihar Katsina, kura ta kai bango, abin da ya rage kawai addu'a, ai ta addu'a. Mu ta addu'a. Shi wanda ke addu'a shi ne ke da mafita ko ba daɗe ko ba jima. Ya Allah, masu mulkin bayanka a jihar Katsina yanzu da waɗanda suke sarrafa dukiyoyin banka a jihar Katsina yanzu da manyan 'yan kwangila na kudda tare da su, ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilan nan ne bisa ga rantsuwar da suka yi cewa za su rike amana ba za su cuta ba, bisa ga sanin ya kamata da adalci da ihsani, ya Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ne ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkinsu, Allah ka karfafa su, Allah ka kare su, Allah ka yassare musu, Allah ka fallala musu, Allah ka haskaka musu. Ya Allah ka kawar da kanka daga manya da ƙananan kurakuransu da zunubansu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilan nan ne, bisa ga saba alkawarin rantsuwar da suke, bisa ga cuta da yaudara da ha'inci da sama da babi, ya Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ne ya kasance, ya Allah mun kawo kuka game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara wurinka, ka saurare mu. In sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komai. Ya Allah, suna hawan doron mulkin ka ne, suna wannan ta'asa. Mulkin nan Allah daga cikin ni'imominka ne. Allah wanda ya wulakanta ni'imarka da Allah, ya Allah ka ƙwace wannan mulki, ka anshe ka fisge. Idan ka fisge, ka anshe, ka ƙwace wannan mulki, Allah ka mai da wannan mulki a hannun bayanka wa'anda za su yi adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, yadda suka ci amanar mutane, suka firge mutane, suka tsorata mutane, ya Allah ka firgita su a cikin wannan mulki, ka aiko masu da ibtila a cikin wannan mulki, ka hana masu kwanciyar hankali a cikin wannan mulki, ka sanya mummunan gaba tsakankanin su,
ka farraka su ka ɗaiɗaita su ya Allah. Dukiyar da suke ganin sun tara da gidaje da suka tara da dukiyar mutane, Allah ka jarrabe su a cikin wannan dukiya, ka hana musu jaɗin wannan dukiya, ka aiko masu da ibtila'i da tashin hankali da firgici a cikin wannan dukiya. Kuma ya Allah ka yi masu tsawon kwana, kada su mutu ya Allah, ka ba su da rai ya Allah, su ga talauci, su rayu a cikin talauci, su fahimci kuncin da ake shiga in an shiga cikin halin talauci. Ya Allah ka hana masu kwanciyar hankali, ya Allah ka firgita su, ka tsorata su, ya Allah ka taimaki bayan ka musulmi na jihar Kaduna da kuma ko ina suka a cikin duniya, wa'anda suka cikin firgici a cikin sa Allah ka kama sakina, kai mu asa alfarma afiya ga ta sakina ka ya Allah ka kubutar da su. Wa'anda aka bi kisa na killa Allah ka sanya zama kafara akan su, ka sanya su yi mutuwa ta shahada. Wa'anda suka rasa dukiyarsu da mahallinsu da gonakinsu da kuɗaɗensu, Allah ka sanya abin da zama kafara akan su, kuma ka maida musu madadinsu ninkin ba ninki. Wallahu galibu ala amrihi ya galibul jabbar. Wallahu galibu ala amrihi ya galibul jabbar. Wallahu galibu ala amrihi ya galibul jabbar. Wa makaru wa makarna wa makarna makaru wallahu khairun makirin. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Amma da sauran kallo rana da mafi sai bai